Ah, ah, Shi na wani labari ne. Wallahi ba wani labari. Wai kai kwana biyu ina ka shige ne gaba ɗaya aka daina ganin ka. Za ka dai bari na ce ba ta da lafiya na sa. To ya jikin nata? Wallahi da sauki. Wallahi abin da ya sa ban kira ka ba ma ka gane waya ta ce wallahi yau kwanan ta biyar babu caji na so na kira ka da safe. To yanzu me ya yi? To abin da za a yi dai wani guri daman nake so in je da Allah in ba damuwa mu je ka dara ka ne. Shikenan. Ba damuwa zo mu je ta. Shikenan mu gangara. Ina jin ki faɗa min me ke tafa da ke. Habib dan Allah me na yi maka? Ka daina kira na, ka daina zuwa inda nake. Kuma ko da na kira ka baka ɗaukar wayata. Idan laifi ne maka, ya kamata ka faɗa min. Kin gama? To ba komai ne yasa ba na ɗaga wakil sai ki kuma ke ma kin san dalili. Na faɗa miki cewa yanzu zuciyata ba ta tare da ke. Na riga na mallaka wata zuciyata. Amma Habib ka san cewa ina son ka dan Allah ka taimaka min ka faɗa min kalmar soyayya ko da guda ɗaya. Irin furta so ya danganta ne da yanayin yadda zuciya take bugawa a kodayaushe. Amina, a duk lokacin da na kasance a tare da ke, ba na jin wannan yanayin da bugawa zuciyata. Hakan shi tabbatar min da cewa ba kya cikin zuciyata. Bi ma'ana, ba ki da ce a zuciyata. To wace ce wannan wadda kake so Habib? Wannan kuma sirri ne na zuciyata. Bai zama lallai sai na kin ji shi ba. To wallahi ko wace ce wannan bata isa ba, sai dai a yi duk yadda za a yi. Kin ga Allah ya tashi ki taimaka ki da ina hutawa ta cikin za ta takura mu. Wai nan dole sai na so ki? Na ga miki yanzu ba ki ce a zuciyata ba. Na riga na mallaka wata zuciyata. Dole ne sai na so ki? To shi kenan, amma ina son ka sani wallahi soyayyar ka yanzu na fara. Don haka sai dai duk a yi yadda za a yi da. Ki da miki yarauki ni ban ma san kina yi. Ba za ki tashi ki bar gurin ne ko kwanin tashi na bar miki gurin. In gurin daɗin zama yake miki. Ka tashi ka tafi ne. Ke to normal ne na bar miki gurin. Amma ka dawo ka same ni ne inda nake wallahi za ka dawo. Wai abokina yanzu ya za a yi. Kaga fitira da na ganta ba. Abokina ban gane ba ko dai son ta kake yi ne. Kai ba za ka gane ba ne. Kai sai ka fahimta masar da nake yi. Kamar ya ba zan gane ba. Dan baka ganta ba sai me? Ke dan ban ganta ba ce. Ka sai da nake jin ta. Kunna ma an tambaye ka. Wai ka ma san a inda take? Wallahi abokina ban san inda take ba amma duk inda take zan shiga neman ta har sai na gano inda take da kuma gidansu. Kwantar da hankalinka. Ai a nan bayan layin mu take. Allah abokina daga shi kake dan Allah ko zauna ta. Zan maka wasa ne. Ai yanzu abokina ina ganin ai zama bai kama mu sai mu tashi mu je ko. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Yarinyar nan fa tana da bala'in girman kai. Yanzu idan muka je muka same ta kai tsaye gaskiya ba lalle ta saurare mu ba. To yanzu ya kace ganin za a yi? Sai dai ka gane akwai wata yarinya Asiya. Ina ganin zuwa za mu fara sanar da yarinyar cewar ga abin da yake faruwa. In ya so in ta sanar mata dan muka je muka same ta gaskiya ba ta saurare mu ba. To gaskiya kai ma ka kawo shawara amma ka san me za a yi? A'a sai ka Hakan za a yi.